السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa masu albarka na cikin wannan gida, ina yi wa kowa addu'a da fatan alkhairi da fatan kuma muna cikin ƙoshin lafiya. Ina mai farin cikin kasancewa tare da ku a cikin wannan maudu'i mai mahimmancin gaske, wanda kusan shine dalilin assasa wannan gida kuma shine dalilin da ya tara mu anan gabaki ɗaya. Shine maudu'i mai taken mahimmancin karatun Alƙur'ani. Dukkaninmu dai kusan ɗalibai ne na Alƙur'ani, kuma wanda za mu ce rayuwarmu gaba ɗaya mun ta'allaka ta akan Alƙur'ani wajen ganin mun yi dukkanin abin da ya kamata. Muna fatan Allah ya karɓa mana kuma ya sanya mu daga cikin waɗanda Alƙur'ani zai ceta. Zan yi magana ne akan wasu abubuwa a taƙaice saboda lokaci. Zan yi magana akan abubuwa guda 4 zuwa 5 akan mahimmancin karatun Alƙur'ani mai girma insha Allah. Abu na farko da za mu fara magana akan shi ne Alƙur'ani jagora ne ga rayuwa. Alƙur'ani jagora ne ga rayuwar kowane ɗan adam, daga wanda ya bashi muhimmanci. Dukkaninmu nan duk wanda ya san cewa makarantar Alƙur'ani ne shi, to ya sani tabbas Alƙur'ani jagora ne a rayuwar shi. Za mu fahimci haka ne akan wata aya a cikin Alƙur'ani mai girma da ta zo a cikin suratul Baqara aya ta 2, da Allah madaukakin sarki yake cewa zalikal kitabu la raiba fihi. Wannan littafi babu shakka a cikinsa. Wani littafi kenan? Shine Alƙur'ani. Hudan lil muttaqin, kuma shirya ne ga masu takawa, masu jin tsoron Allah kenan. Karatun Alƙur'ani yana nuna wa mutum hanyoyi na rayuwa waɗanda za su kasance madaidaita a gare shi. Dukkanin wanda ya riƙe Alƙur'ani da kuma karatu da shi a kowane lokaci da aiki da shi zai zama yana daidaita masa dukkanin abubuwa na rayuwarsa, tun daga kan shiriya, kariya, albarka, nasarori daga kowace irin hanyar da mutum ya sani da hanyar da ma bai sani ba. Na'am, sai abu na biyu shine Alƙur'ani kalmar Allah ce mafi kyau. Alƙur'ani kalmar Allah ce mafi kyau. Yana daga cikin kalmomin Allah mafi kyau a cikin kalaman Ubangiji. Akwai aya a cikin Alƙur'ani mai girma da ta zo a cikin suratul Zumar da ke cewa Allahu nazzal ahsana hadith. Allahu nazzal ahsana al-hadith kitaban mutashabiha. Ma'ana Allah ne ya saukar da mafi kyawun magana, wato littafin Alƙur'ani mai girma. Allah ne ya saukar da shi, kuma ya saukar da shi ne domin mu kasance muna girmamawa a gare shi, muna karantawa, muna amfana, kuma muna aiki da dukkanin abin da muke karantawa. Karatun Alƙur'ani yana cika zuciyar mutum da imani, da tausayi, da tsoron Allah, da dukkanin wani abu wanda zai kawo mutum tasgaro a rayuwar shi. Duk wanda yake so ya samu natsuwa ta zuciya, da ta gabbai, da ta gangan jiki, da ta komai a rayuwarsa, to ya zamana ya dawwama a cikin karatun Alƙur'ani mai girma. Sai abu na uku wanda ya kamata mu sani shine Alƙur'ani magani ne ga zukata. Magani ne akan zukata. Zuciyar da take cike da damuwa da raɗaɗi akan wani al'amari na duniya, to Alƙur'ani shine yake kasancewa magani akan wannan zuciyar. Dan ba mu manta ba, akwai wata aya a cikin suratul Isra'i take cewa wa nunazzilu minal qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin. Wannan aya tana magana ne game da yadda Alƙur'ani ya kasance yake magance zukata. Allah ya ce mun saukar da Alƙur'ani domin ya kasance magani da kuma rahama akan muminai. Karatunsa yana warkar da damuwa, tsoro, da cututtukar zuciya, da kuma fargaba da tashin hankali. Dukkanin waɗannan matsaloli da muke fama da su a ƙasar nan tamu Najeriya,
kidnapping, raping, zinace-zinace, shaye-shayen giya, a tada bom a nan, a yankawa ne, a yi kaza. Wallahi idan har muka rike alkur'ani sai ya zame mana magani akan dukkanin waɗannan damuwoyin da kuma tsoron da muke ciki. Dan yanzu mutum yana fargabar tashi ma ya bar garinsu ya tafi wani gari saboda yana tunanin me zai je ya dawo. Wallahi idan muka rike alkur'ani zai kasance mana ya wanke mana dukkanin wata damuwa, ya kare mu daga dukkanin wani tsoro da muke fama da shi. Allah ya sa mu dace. Sai abu na 4 wanda ya kamata mu sani shine karatun alkur'ani yana ɗaukaka matsayi, yana sa matsayin mutum ya yi sama, ya zamana daga matsayin da kake kallon kanka a matsayin ba kowa ba, alkur'ani zai ɗaukaka matsayinka. Dukkaninmu nan kowa ya sani cewa ya samu nasarori sanadin alkur'ani wanda kila ma mutum ba zai iya kirgawa ba. Matsaya ko in ce matsayi na alkur'ani wanda muka shiga ba za mu iya kirga su ba. Wannan duk ya samu asali ne sakamakon riko da alkur'ani da muka yi. Allah madaukakin sarki yana faɗa a cikin suratul mujadala, yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Ma'ana Allah yana ɗaukaka masu imani. Allah ya ɗaukaka masu imani daga cikinku da waɗanda aka bawa ilimi da darajoji. Allah yana ɗaukaka mutane, yana ɗaukaka bayin Allah, yana ɗaukaka muminai. Muna fatan Allah ya ɗaukaka mu sanadin alkur'ani, ya ba mu daraja maɗaukakiya wadda ba mu taɓa tsammanin ta ba. Mai karanta alkur'ani yana samun matsayi mai girma da daraja a duniya da kuma lahira. Muna fatan Allah ya sa mu kasance a cikin safwatul mala ranar tashin alkiyama. Sai abu na 5 kuma na ƙarshe daga cikin abin da za mu yi magana a kai shine daga cikin abin da ya kamata mu sani daga mahimmancin karatun alkur'ani shine alkur'ani yana sauƙaƙe, yana da matuƙar sauƙi domin koyansa. Alkur'ani littafi ne mai sauƙin koyo ga wanda ya dage. In dai har za ka manta da dukkanin wata wahala, ka mai da hankali ka jajirce, to alkur'ani zai zama maka mai sauƙi. Duk wasu wanda za ga cewa Allah ya sare musu alkur'ani suna karanta shi yadda suke so da riwayoyi kala-kala, idan ka je ka tambaye su ka baka tarihin rayuwarsu daga yana lokacin da suka fara karatu zuwa wannan matakin da kake ganin sun kai, wallahi za su baka labarin abubuwa da dama waɗanda suka yi na wahalhalun rayuwa wanda suka jure domin kawai suna so su tsinci kansu a cikin waɗanda za su samu sauƙi wajen karanta alkur'ani. Allah madaukakin sarki yana cewa a cikin suratul qamar, wa laqad yassarna alqur'ana lidhikri fa hal min muddakir. Wannan aya ce wadda take ƙara gamsu da kai akan cewa alkur'ani yana da sauƙin koyo akan dukkanin wanda ya jajirce. Allah ya ce lalle mun sauƙaƙa alkur'ani domin tunani. Shin akwai mai tunawa? Akwai wanda yake tunanin cewa Allah ya sauƙaƙe alkur'ani domin koyo? Muna fatan Ubangiji Allah ya sa alkur'ani ya zama mai sauƙi a gare mu. Allah ya ba mu juriya da haƙuri akan dukkanin wata wahala da za mu sha wajen koyon alkur'ani. Allah yana sauƙaƙa karatun alkur'ani da haddarsa akan dukkan wanda ya yi niyya. Ka yi niyya mai kyau akan cewa za ka ci gaba da karatun alkur'ani kuma za ka yi haƙuri da dukkanin wata wahala. To insha Allah za ka tsinci kanka cikin wanda za su yi nasara, wanda za su tsinci kansu cikin masu nasarori wanda suke matsayin gaba-gaba da samun ɗaukaka a nan duniya da kuma lahira. Muna fatan abin da muka faɗa dai Allah ya ba mu lada, inda na yi kuskure kuma Allah ya gafarta min, dama karambani ne na ɗaliban zamani. Muna fatan Allah ya karɓa mana, ya sanya mana mizani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.